Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukku MSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da nagari na kowa, wato umarni da kuma ƙudurin tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha. Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da muke samu, wato na 'yan daba masu kwacen wayoyin mutane a wasu wurare a cikin garin Kano, mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Sha'ibu Dukku FSI ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin ACP Hamza T. Tambai, wato mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da gundumar Eastern Bypass, da kuma wato OC Antidaba SP Bashir Musa Gwadabe, da kuma SP Shehu Dahiru OC Anti-Kidnapping, tare da ba su umarnin a je waɗannan wurare duk inda wannan ɓata gari suke a tabbatar da cewa an kamo su. To, mun samu nasarar kama duk waɗannan mutane da kuke gani, wanda ga su kala-kala daban-daban. Na farko ga waɗannan da adai sau wanda aka kama su, wanda suke yawo da wuka suna kwacen wayoyin mutane, sannan kuma ga waɗannan da aka samu a wurare daban-daban suna shaye-shaye da kuma makamai daban-daban wanda suka yi amfani da shi wajen wato kwacen wayan mutane. Sannan kuma ga wasu nan lokacin da aka fito wannan aiki an kama su wato da wannan kayayyaki, kaya ne ma da suka shiga transformer ta wutar lantarki suka wato sato. Sannan da waɗannan waɗanda da suka ji labari an zo suka yi yunkurin guduwa, wanda su ne masu sai da kayan maye, wanda da aka je ma sun yi tono a ƙasa inda aka tono waɗannan wato kayan maye, wanda ga sunan taba ce ta wiwi sinki da kuma wata abun huna ga ta nan, da kuma wato sholusho. To amma dai za ku ji daga bakin waɗansu daga cikinsu. Me sunanka? Mu'azzam Salisu. Da ƙarfi? Mu'azzam Salisu. Shekarunka nawa? 20. A ina kake da zama? Gaida. To ga ade ya sau ga ku a nan, me ya faru? Waya muka sata muka kwata da ƙarfi. A ina? Da makami a nan dangi. Ina yi dangi? Nan Zaria Road. To a can kwata, wayarwa kwata? Wayar wani ce. To da kai da su waye? Da ni da wannan ne. Waɗannan? Eh. Ya sunansu? Wannan ana sasan. Sai kuma wa? To da me kuka yi amfani wajen kwacen waya? Da wuka. Ina take? Ga ta nan. Ita ce a nan sama? Eh. Ita ce. To bayan nan ina da ina kuke zuwa kwacen waya? Iya nan ne. To kamar yadda kuka gani, wannan kuma ga su ma lokacin da muka kama su daban-daban, yawancinsu mun kama su da makami wato kala-kala lokacin da aka fita wannan aiki. Matso kusa. Me sunanka? Adamu Sale. Da ƙarfi? Adamu Sale. Shekaru? 24. Unguwa? Maidile. Da me aka kama ka? Da wuka. To matsa. Me sunanka? Awaisu Ahmad. Dan matso. Suna? Awaisu Ahmad. Shekaru? 19. Da me aka kama ka? Wuka. To kai ma matso. Suna? Mubarak Ali. Shekaru? 19. Da me aka kama ka? Reza. To kai ma matso. Me sunanka? Abdulaziz. Na? Abdulaziz. Abdulaziz zuwa. Muhammad. Shekaru? 20. Da me aka kama ka? Reza. Matso kai. Me sunanka? Abdulaziz. Abdulaziz zuwa. Rabiu. Shekaru? 22. Unguwa? Jayin. Da me kake sha? Shirishu. Da kuma me? Sigari. Da kuma me? Shi kenan. To da me aka kama ka? Da almakashi na ɗinki. Almakashi? Eh. Me za ka yi da shi? Ɗinki nake yi. Dinki. Na baba Da ta shudu-shu. ne. Kai matso. Me sunanka? Matso. Suna? Nafi'u. Muntaka. Shekaru? 19. Da me aka kama ka? Wuka. Za ka gane wukata ka? Eh. Nuna mana ita. Daga ta buga? Ka ce me sunanka? Nafi'u. To aje. Kai dogo matso. Me sunanka? Muhammad Kal. Shekaru? 20. Unguwa? Hotoru. To ai kai daga ganin kan naka ba. Da me aka kama ka? Kuka. To kai fa matso. Suna? Ɗaruba. Shekaru? 20. Kallo ne nan. Da me ne kake sha? Taba ce. Me ta ba? Wiwi. To da me aka kama ka? Wuka ce. Kai ma matso. Matso sosai. Suna? Yaraddin Khalid. Shekaru? 29. Da me aka kama ka? Da wuka.
Allah ya kiyaye kai ma matso to ai kan naku ne ma suna Abdulrazak Ibrahim. shekaru 21. da me aka kama ka Ta ba da abokina aka kama da ubaye aka rugo mutane. to kai kuma da me aka kama ka Abin da aka same ni. shaye-shaye fa da me ne mai Ina sha shan taba ina shan sigari. Allah ya kiyaye to kamar yadda kuka gani duk gasu nan waɗannan suna ɗaya daga cikin gungun da suke kwatan wayoyin mutane wanda Allah ya bamu nasara to sai kuma wannan barayi wanda su ko tsoro ma ba sa yi wato kayan transformer fa suka je suka ɗauko a cikin ku waye shugaban ku a cikin ku nuna mun shi ku nuna mun waye shugaban ku nuna shi da hannu ku nuna shi waye ogan kai waye ogan ku to kai oga matso kai mun magana da karfi me sunanka Suna Abdullahi, shekaru 17, unguwa Zuro, to kai ga kamar kai ne karami kuma an ce kai ne oga me kuka yi aka muku nan Jawaya ce, na Jawaya, ina take jar wayar a tana, wannan ce jar waya a ina kuka sato Ja'uli, to da ina kuke zuwa satan wayan wannan ne kwarai. Allah ya kiyaye to alhamdulillah kamar yadda kuka gani wannan dai ba karamin nasara bane wanda ga su gaba daya har waɗannan da muka kamo su wato lokacin da aka binne wannan kayan maye ga su nan aka gudu duk ga su mun kamo su wanda gaba daya yanzu haka kusan binciken ma ya kusa kammala da zarar an kammala gaba daya za a gurfanar da su a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada ubangiji Allah kare mu daga sharrin su